gani na zo. Yawwa. Ko na fara ta kanki ne? Kwantar da hankalinki. Yau ba akan ku zan yi komai ba. Akan shugaba Buhari ne. Yawwa. Kuɗin da aka canza, baba anya ba kya gani ba 'yan bula aka kai su ba. Ka tambaye shi. Your Excellency, mun ga gaba ɗaya kuɗin da aka canza ba su da bambanci da na da. Kawai bula ce. To me amfanin yin haka? Saboda wannan 'yar guntuwar wahala da kuka sha. To kaji bayani kuma good ka fito ta cikin kashi. Kana ganin wannan ko akwai introduction technology? Amma kakka manta me Allah ya ce a yi. Abinda Allah ya ce a yi shine adalci. Dakata dan. A wace aya kenan? Ga kulliya na ayyuhal kafir. Gidan lagafaran. Zuba wanda ake wa'azi sai talaka. An ce makarishin alewa ƙasa. Wallahi Talaka dai shine yayi shine juji. To present mun gode sai an jima ni na yi nan. Jagaba comedy.